Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, yau Litinin, ranar da ta fi kowace rana ɗaga min hankali a rayuwata ta duniya. Yau ranar da na ji yau matar da muka daɗe muna son mu ji wani hukunci za a yanke mata. Yau hukuncin ya hau gare ta, wato hukuncin kisa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga irin ta ko? Kun ga irin ta ko mata ko? Kun ga irin ta ko? Shi yanzu wannan bawan Allah da ta kashe ko da yayi mata laifi, laifin me yayi mata? Kishi. Hai, me muke nema? Me muke nema? Shi yanzu yana kwance a kabari, yana jiran dama yana tsamayi ya ji hukuncin da za a yi mata, to an mata gata nan za ta so inda yake. Yanzu me ta bari a baya? Ta bar baya da kura. Ta bin mu yarta abun faɗi. Duk wanda ya daga kai ya kalli yar komai girmanta komai kankantanta, wance ina mahaifiyar wani in bai sani ba, wani mahaifiyar wance in bai santa ba. Ai mahaifiyar ta kashe ubanta. Ita ma kotu alƙali yake mata hukunci a kashe ta. Zafin kishi me ya kai mu? Me kike nema? Me kike nema? Yanzu yau na waye gari na ji wai wata mata ta kashe mijinta da wuka. A Katsina. Kin kashe mijinki. Rimi zai je gidanku ya nuna yana son ki. In ba ki san shi tun farko ki ce ba ki san shi. Na biyu idan kika ji tashin nan wasu abubuwa na kai ku mu, in kin ga ba za ki iya ba, ki kyale shi ki je ki auri wani. A'a, wai ki dauki wuka ko ruwan zafi ko man gyada, reza, wai mijinki na sunna, ki danna mai wuka ko ki watsa mai ruwan zafi ko ki watsa mai ruwan man gyada, wai saboda zai auro wata. Ba a yo aure ubanki ya auro uwarki. Ba a yo aure ubanki ke da mata uku ko mata biyu, yadda Allah ya kawo mu karnin maza masu san mata. Maza fa a wannan karnin Allah ya jarabce su da san mata. Idan kina tunani kina da kyau, wallahi tallahi akwai wanda ta ci uwarki ta ci ubanki ma kyau. Idan kina tunani kina da muni, akwai wanda ta fi ki muni, ta fi ki komai. Idan kina tunani kina da dare, akwai matar da ta dara ki komai da komai. Idan zai fita so miliyan sai ya ga wanda ta ci ubanki kyau. Idan zai fita so miliyan sai ya ga wanda ta fi ki muni. A wannan karnin wallahi tallahi maza sai sun yi aure, ba kashe su za ku yi ba. Idan za ku dinga gunduwa da su sai sun aure. Ku rubuta, ba aure ba za a auro ki ba. A zina ma ana tara mata, ya ce yana neman wance, ya kwanta da wacce, ya nemi wacce, yayi kaza balantana ta sunna. Maryam yanzu wa gari ya waya, hangin za a kashe ki, kin tashi a babun badalahu, hukuncin da addini ma ya yarda ai miki shi, ya yarda. Mu da tuntuna alƙalai suna ɗaukan wannan mataki akan mata ko akan mata masu kashe mazan su, inda ba abin ya sauki tuntuna ba Allah ya tsine mu. Ba kwa ɗaukan hukunci, ba kwa ɗaukan komai alƙalai. Babu wani abin da ake sai akan Maryam aka fara. Mu da kuna irin wani, wallahi da tana mazaje sun samu sukuni. Ku kuma mazan duk da laifin ku, da zaran ku ga mace ta fara iyayye ku sake ta bana, kanwar uwar ku ko ta uban ku. Mata ga sunan billa adadin haihuwan mu ake kullun, kafin a haifi maza 10, wallahi an haifi mace 20, 30, 40 kullun yawa muke yi. Idan kana kallon ciwon ka saki mata ka, wallahi sai ka samu wanda tafi ta komai, kirki, tsafta, iya girki, iya komai abin da ake nema sai ka samu wanda tafi matarka. Da ta zo ta kashe ka ko ta la'anta ka. Yanzu Maryam wagari ya waya, kina kuka kina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya dauki ranki ya kai ki ina. Bacin ubangiji ya zaman to kaddara ki ga inda take, ba shi ko bai figiran ki ta wannan sai an figiran ki ta amma tsaye miki makogwaro, kamar yadda mijin ke ji zafin mutuwa. Yau gashi mala'ikun duniya su ne za su shake ki sai kin mutu. Tun gidan duniya ubangiji ya jarabce ki, kadara ki kenan ki. Zafin kishi, kin kashe mijinki saboda yana neman wata. Ubanki bai aure ya auro uwarki. Menene kuke nema a duniya? Me muke nema ne? Ba aure ake aure. Ga ba gashi na kin haihu kin ba ya mace ba? Zaki batta? Dan mutuwa kalla bidda zaki, ko bai kashe ki ba ko alƙali bai ci aka kashe ki, wallahi sai kin mutu. Ga yana saboda kin fi kowa san yaya, hakkin mata badde. Shi ko yana karkashin ƙasa a shimfide, kin kashe dan banza. Yau ga yakki na kiri kin batta ya mace, za ta bi layin mu mata, ta shiga lissafi. Ba a yi aka aure ki,
shegu marasa imani waɗanda suka kwashe kansu a Nana Fadi a gaban Nana Fadima. Ba ku da imani kuma aure an dinga yin shi kenan billahi la ilaha illa ko ku da so ko ba kwa so sai an yi aure. Munafikai marasa imani annani mai waɗanda kuka kwashe kanku a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a yi manzon Allah ya ce ai daya shi matan shi nawa da aka mu yanke wa mazan ku hudu aka ce su yi wani ma yana so ya dai ma bai da karfin yi. Amma dan bala'i ka tashi ka sa kuɗin ka daga bakin naira 1000 abin da ya dubu ya mace tun daga gidan ubanta ashe ka auro kwarkwasa da mai giji ka auro yar marasa imani duk da ba su suka koya mata rashin imani ba iyayenta ka tashi ka auro bala'i ka ci da jaraba ka tufatar da yar bala'i ka kai ɗan iska asibiti sai ta ci ta yi miƙa saboda zaka auro wata ta ci ta hani'an ta gane gida ta zauna tana kallon ai ita kujera ce ba za ta fita ba sai ta tashi ta kashe ka ko in ka auro ta kashe ta ko ta watsa mata guba kwanan nan naga wata mata ta kashe ƴaƴan kishiya 4 saboda ta fita ta bin mai ƴaƴa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alƙali da kai da ire-iren ka ubangiji Allah ya muku albarka. Wallahi billahi alazim duk matar da ta ƙara kashe wani a cikin Najeriya da sunan mijin aurenta wallahi ku dauki mataki baki ba hangin ba idan da gunduwa ku yi musu. Yanzu a gari yawa kina Allah ya dauki ranka ya dauki ranki ai ya gama daukar ranki mara imani duk ga kikin zame mana abun tausayi dazun da naga bidan hakuka ne miki haka kawai kina zamanki kina cikin jin dadi da annashuwa aure babu abin da yafi shi mutunci da kima da daraja abu mai dadi mai ni'ima kina cikin ni'imar ubangiji shedan yayi miki hudu ban tsiya yau ko karuwai yake nema idan ke kin san darajar kanki a daka zaki lullube shi in yaki ki kai iyanki in yaki ki hakura ki ban mai gidan shi kina cikin ni'imar ubangiji kina daki cikin lullumi ba ruwanki da sai kin fita kin siyo mu ko kina kallo zani wannan in ya kai na 100 ni zan yi sana'a in daura wa kaina kayan kwalliya duk abin da nake so kuɗi na ne ke ko kina zaune ɗakin mijinki zai nemo sutura in dan mutunci ne sai ya miki sutura sai yayi takalmi sai yayi kayan kwalliya sai yayi hijabin da zaki sa ingala ne sai ya nema abin da zaki ci wallahi wani sai ya tambaye ki me zaki ci in zan fita saboda yayo miki ya siyo miki shi wani ma saboda ya faranta miki rai dan kanki abinci a gidan shi sai ya dauke ki kun je restaurant ki ci ni kakke mu ko sai mun girka amma kin ta karkara kin kashe shi Maryam san da kike ko wane ne yanzu wa gari ya waya mata muna kuka muna tausayin ki ya Allah duk me hali irin naki inda yana shirin kin tsuwa daga kanki to wallahi wannan ijaba ce Allah ya nuna mana shi yasa aka kashe ki tintini saboda me saboda ya zama izina akan irin ki marasa imani marasa tunani duk matar da ke da irin halinki in me shirin ki tsuwa ce Allah shirye ita in ko bata shirye ki tsuwa ba ta sa harama sai ta kashe mijinta ya rabbul alamin ka kawo sillan da zai rabu da ita ko kuma ubangiji ya kawo sillan da tana in ta aiwatar alƙalai su dauki ranta sai gunduwa da ita marasa imani watsa wa mijinki ruwan zafi dan ubanki ba ayi aka aure ki wata ma kazama ce saboda kazantar ki zai yo aure kwanan nan naji wani namiji yana min complaining matar shi kazama ce bace ta iya girki ba baki iya tafiyar da miji ba in ya shigo ya dan ji kanshi a jikinki wanda ma zai iya jawo ra'ayin shi ma ya neme ki babu ko daya ba iya girki ba iya ado kaman jaka kina zaune a cikin ɗakin ki hana namiji yayo aure ba zai auro mai kanshi ba in ya shiga ya haɗe yawun shi cikin daɗin rai ba za a yi ba saboda ku wallahi an dinga aure kenan wallahi ko kuna so ko ba kwa so za a aure mu ko kuma za a aure ƴaƴanmu ko kuna so da yadda ubangiji sai an dinga aure duk wanda ba za ta zauna ba dan ubanta ta bar gidan shi ta bari wasu su shigo kuma kawa bari in ba ku shawara mata idan kina da kawa kika ga ta gagara rike mijin ta faɗa mita wallahi sallama da shi kice kina so duk abin da za a yi an dade ba a yi ba marasa imani annani mai waɗanda kuka kwashe kayan ku a gaban manzon Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to ke Maryam dai take ta kaya in sun ga dama da can dama ba su yafe miki ban tsammani in za su yafe miki yanzu ihun da kike yi ba ban tsammani ba ban taba tunanin za su yafe miki ba inda sun shirin yafe miki illa da sun yafe miki tun lokacin da kike birthday din wannan yarinyar taki ke ga me ya kin kashe nasu ke kin je kin ta karkare kin wa ya birthday to shikenan taki ta same ki
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina da kira ga ƴan uwana maza, dan Allah, dan san ma'aikin Allah, dan Allah, duk mata kuka ga ta fara iyayyaku na rashin imani, ku sallame ta ku je ku auri waɗanda suke da imani. Duk da ba kwankwasa mu ake gane ta gari ba, kamar yadda ba a kwankwasa ku a gane nagari. Amma wannan izina ne. Yau an ce wata ta kashe mijinta an Katsina da wuka. Ya Allah, wukar da ta kashe shi mijinta da shi, ka turo alƙalin da zai ce a taba mata shegiya a makogwaro. Yan iska marasa imani. La haula wala quwwata illa billah. Kai mata mun shiga uku wasu mu. Wallahi mun shiga uku. Mun shiga uku. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum, ku yi hakuri, yau abun ba daɗi. Maryam Sanda kuma a hangi